wallahi 'yan siyasa sun san gaskiya, sun san maslahar mu, amma dan maslaha shi sai ya bin gaskiya, sun san ko menene kamata a yi. Yanzu dai shekara 4 sun tafi, ba abin da ya kara mana sai talauci. Duk abin da kake da kadara ka sayar, shekara 4 sun tafi, ba abin da ya karu sai yunwa da talauci da ƙarar rabon mutane da kuma tsoro. To ɗayan biyu, 'yan siyasa ku ji wannan, in mun gyara yanzu ko mu yi gyaran shekara 8 ko mu yi gyaran shekara 4, fi sabilillahi irin ɓarnar da muke ciki daga yau din nan muna bukatun shekara 8 ne mu gyara ko muna bukatun shekara 4 mu gyara, fi sabilillahi ku gaya mu. To wallahi duk wanda ya jawo mana shekara 4 Allah ya lane shi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Ahmad Abubakar Gumi, kamar yadda kace Allah ya la'ane mu saboda muna ƙidar Janar Muhammadu Buhari, to ka sani kai ne Allah ya la'ana, kai ne la'antacce a gurin Allah, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tarji'ul la'anata ilaikum, la'anta tana komawa wanda suka yi ta. In ka la'anci mutum, la'antar nan za ta yi sama ta ga wane ne ya kamata, kai da ka la'ance shi kai ne la'ananne ko ko shi da ka la'anta shi ne la'antacce, sai ta fada wanda ida ce. Saboda haka la'antar za ta koma gare ka, domin baka da hujjar la'antar mu. Mun gamsu da cewa Janar Muhammadu Buhari shugaba ne da kace ya ƙara mana talauci, wannan ƙarya kake yi. Domin talauci da ne muka san muna cikin talauci, me yasa? Domin bamu san ina muka dosa ba. Ɗiban kuɗin mu ake ana raba muku, baka da kanti, baka da shago, baka da sana'a, ba yadda za a yi kaso Janar Muhammadu Buhari, domin ya ce kowa sai dai ya zauna ici gominsa. Na farko kenan. Na biyu, abin da irin ku ba za su so Janar Muhammadu Buhari ba, saboda kai ka kasa ganewa ita siyasa fitowa ake a yi ta, kamar yadda mun fito muna yin ta. Ka fito ka yi siyasa, maimakon ka fito ɓaro-ɓaro ka yi siyasa, sai maimakon ka shiga ta kofa sai kake shiga ta window, wai kana so ka yi wa mutane dabara. Kamata yayi a bayan kujerarka ka saka tutar jam'iyyar PDP, mu san cewa honorable Ahmad Abubakar Gumi ne, ba Malam Abubakar Gumi ba. Ka saka rigar malinta kana la'antar waɗansu mutane don ba su yarda da irin aƙidar ka ba. Wannan fahimtar ka kenan, kuma Buhari muke, kuma Buhari zami. Ina so ka sani, lokacin da ake kashe mutane, kai a wannan mimbarin baka isa ka zauna kai waɗannan maganganun ba da kake da a shekarun baya ne. Zaman lafiya ne ya jawo kake zaune kake waɗannan maganganun. Me yasa duk mutumin da ya aikata abin alkhairi a jam'iyyar APC baka yaba masa? Kwanan nan mun je da ka fito ka la'anci ko ka zazzagi ko ka ci mutuncin gwamnan jihar Kaduna. Muna jin yadda kake cin mutuncin gwamnan jihar Kano. Baka da hujja, kai ba kotu bane, baka isa kai wa wani hukunci ba. Ka sani a mamlakatul Arabiyyar Saudiya, kai din nan Abubakar Gumi, Ahmad Abubakar Gumi, kai din nan abin zargi ne. Saboda ka san duniya tana girmama alfarmar mahaifinka, sai ka sa kafa kake shurewa kake zagi kawai saboda baka son Janar Muhammadu Buhari, amma baka da wani hurumi da in kai baka son sa zaka hana wani ya so shi. Mu kuma dan muna ra'ayinsa, muna ganin shine ifi dacewa da ƙasar Najeriya, ka buɗe baki ka ce Allah ya la'ane mu. To kamar yadda ka ce Allah ya la'ane mu, ka sani kai ne Allah, wallahi kai Allah zai la'ana, dan baka da hujja da zaka la'ance mu. Sannan ina so in maka magana ta ƙarshe, ka sani mutane tun sun gane ka, tun mutane suka fahimce ka, suka san kuma kai ina ka dosa. Kana magana, kana tufka, kana warwara, kana faɗan ƙarya. Muna ganin mutanen da ka ɗebe su kuka tafi da ɗan takarar PDP, kuka tafi wajen Janar Olusegun Obasanjo. A cikinsu akwai masu rajin kafa ƙasar Biafra, waɗanda suke mara wa Nnamdi Kanu. Ina gani baka kishin al'ummarka, akan an ɗau musulma daga kudancin Kaduna ka dinga zagin gwamna. So mun gano baka da kishi,
mun gano mu ban burin mu shine a samu fitina ko ya mutsi ko hargitsi tsakanin Kirista da Musulmi ba, dukkanin mu yan Najeriya ne, kuma ba inda za mu in mu zauna lafiya ba. Wannan kuma ita ce aqidar shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari, wannan kai kuma ba aqidar ka bace, kai ka fito ka nuna kiyayyar ka ne akan Muhammadu Buhari. Abinda nake so ka sani, ba Buhari kake ki ba, Buhari ikon Allah ne. A mamlakatul arabiyyatu saudiya akan consulate na wannan kasar akan an ka tura matarka za a yi mata wata takarda an ce ba a shiga da niqab a rufe fuska sai an gano wane ne, saboda maza suna wannan shigar, ka fito ka dinga zagin wannan consulate din. Abun kunya, abun tausayi. Ku da Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa al ulama warathatul anbiya'i. Kai ka baddala, ka fita daga cikin tsarin su, ka koma daga kala'anci wannan sai yau ka zagi wannan, ka zama scandalous. Wannan ba zai taimake ka ba a siyasar Najeriya. Abinda muke so next takara mu ga ka fito dan takarar gwamnan jihar Kaduna ko dan takarar shugaban kasa a Najeriya. Amma Janar Muhammadu Buhari, su Malam Nasiru Yan Rufa'i, su Dr. Abdullahi Umar Ganduje, waɗannan ba sa'o'in ka bane, sun fi karfin ka. In za ka yi siyasa kai siyasa, in za ka zauna a matsayinka na malami ka zauna a matsayinka na malami, ka faɗi ra'ayinka, ba mu hana ka ba, amma ba zai yiwu ka la'anci mutanen da su kuma suke ra'ayin Janar Muhammadu Buhari ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.